Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, barkanmu da wannan lokaci ga cikakkun labaran duniya. Ana musayar yawu kan tsige shugaban karamar hukuma a Giwa. Sa'an nan za ku ji cewa sojojin Nijeriya sun yi nasarar kashe 'yan bindiga a Zamfara. To jama'a, a biyo mu sannan hankali domin jin cikakkun labaran. Rundunar sojojin sama ta Nijeriya ta yi nasarar kashe 'yan ta'adda a Zamfara. Hare-haren da take kaiwa ta sama a maɓoyar 'yan bindigan sun yi nasarar hallaka gwammansu a jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar nan. Simaman da sojojin suka kai ƙaramar hukumar Maru a ƙarshen mako ya biyo bayan hare-haren da 'yan bindigan suka kai ƙauyukan da ke yankin. Mazauna ƙauyukan da ke yankin sun shaida wa BBC cewa matsarar jami'an tsaron Nijeriya sun tilastawa 'yan bindigan da ke garkuwa da mutane a cewar wani ƙauye mai suna Mutunji, inda nan ma aka yi lugudan wuta. A nan kuma majalisar dokokin jihar Giwa ce ta ce majalisar kansilolin karamar hukumar Ringin ba ta da hurumi na tsige shugaban karamar hukumar. Wannan na zuwa ne bayan da kansiloli suka sanar da tsige shugaban karamar hukumar Giwa bayan bisa zargin shi da gudanar da wasu ayyuka ba tare da sanin majalisar ba. Shi ma mutumin da kansilolin suke cewa sun tsige ya ce yana nan daram akan kujerarsa saboda ba su da ikon yin hakan. Kansilolin dai sun aika wa majalisar dokokin jihar Giwa wasiƙa game da abin da suka yi don majalisar ta ɗauki mataki na gaba. Amma majalisar ta shawarci kansiloli su koma baya su bi tsarin doka saboda cewar shugaban kwamitin watsa labarai na majalisar ba a tura mai wasiƙa takanas wurinsa ba, illa dai sun saka sunansu cikin waɗanda ake sanar da su an ɗauki matakin. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai an jima.